Assalamu alaikum. Sunana Murza nake Ibrahim. Na unguwa unguwa da kuka. Na samu labarin Sanda Tireda a kafafan yaɗa labarai da kuma mutane ɗaya. Daga nan na duka bidiyo nake duka bidiyo har Allah ya sa aka kai ni go. Na je ne register. Ma'aikatan su suka tun daga gaddin zaki so maganar karamci. Abu ma'aikata aka kaɗe mu hannu bibbiyu. Muka yi register sannan bayan lokaci kaɗan aka zo aka duba aka ga kana muke cewa eh haka ne muna siyarwa. Aka gani muka rubuta abubuwan da muke so aka turo mana muka zaba. Aka so maka mana kaya. To shine daga yanzu har yanzu yau din nan ma akwai kayan da na sai zan tura da kuɗin kuma za a kawo muka. Ina tunanin da kake biyo Allah ya daka za su. Mun samu ci gaba sosai wajen wannan kamfani. Kin ga da muna zuwa kasuwa mu siyo kaya banda mun siyo mitir mu hawa mota sannan a kawo mana gida to yanzu mun huta. Duk abin da kike so da kin tura za a kawo miki shi har kofar gida. Duk abin da kika sai cikin minti biyar da kin buga waya. Kun tura kana kike so za a kawo miki har kofar gida ki ba su balas din su idan gobe ma a lokacin ma idan kin iya siyarwa za ka iya karba su da kawo miki. Mun samu ci gaba sosai ina kiran mutane da mata da maza wanda suke wannan sana'a tunda abu ya zo mana a sauƙaƙe. Je wannan kamfani su yi register nan a duka kawo musu kayan su a sauƙaƙe su biya a sauƙaƙe. Kuna musu fatan alkhairi Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani.